Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sarauta a Dan Gani Hotoro Kyankyaso Ɓatamiya na gidan shehi yaro bai bundare bura. To ina kira ga masoyana nesa ta zo kusa ga masu neman ayyuka na ta ina za su samu ayyuka na. To ku shiga cikin YouTube channel din waya ku yi searching din a Dan Gani Foundation za ku dinga ganin kyawawan ayyuka na. Ku sani cewa duk wata tasha da kuka gani ta yi makamanciya da haka ko kuma wata tasha da kuka gani da irin ayyuka na ba tasha ta bace. Sannan ina kira ga babban murya ga masu ɗaukan ayyuka na sa a cikin channel ɗinsu, to na dakatar, ba na son wani ya ƙara ɗaukan ayyuka na ya samu a cikin channel ɗinsa. Doka ne a kiyaye, ba na buƙatar wani ya ƙara ɗaukan ayyuka na ya samu a cikin channel ɗin. Duk wata tasha in dai ba a Dan Gani Foundation bane ba tasha ta bace, ba tasha ta bace, ko da ayyuka na a ciki ba tasha ta bace. A Dan Gani Foundation shine tasha ta, a nan za a samu ayyuka na. Kuma ina kira a daina buɗe tasha da sunana. Godiya nake masoyana. Alhamdulillah Allah, alhamdulillah. Mun gode Allah.